Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan a wannan channel barka da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar da kuke gani wannan shi ma update ne, free update ne wanda za ku iya samun kuɗi da shi kai tsaye kamar yadda aka samu a Goshiya da kuma MK8 Club. So duka wannan iri ɗaya ne, abu ɗaya ake yi kuma shi ma ana samun kuɗi wanda a koyaushe za ka iya withdrawal. So link ɗin shi na description na wannan bidiyon wanda kai za ka je ka register ka buɗe account. Page zai kawo maka shi ne wannan. Za ka ga akwai WhatsApp tax inda aka rubuta tax na WhatsApp, so za ka danna akan wannan tax ɗin wanda kai zai ɗauke ka feji kamar haka, ta inda za a ce ka saka ainihin number wayanka. So idan ba ku manta ba linkin ake yi da WhatsApp, ma'ana za ka yi linkin da WhatsApp ɗinka ta inda za ka riƙa samun kuɗi da wannan ainihin application. So kamar da nake cewa shine mutum ya amfani da wanda WhatsApp ɗin da ba shine official WhatsApp na shi ba, ma'ana ba wanda yake amfani da shi ba saboda gujewa matsala. So bayan ka saka number waya kai tsaye sai ka danna akan get code, wannan button kenan za su baka code kamar yadda kake gani a nan. So sai ka ɗan jira ya kammala loading. So wannan code ɗin za ka yi copying ta. Abinda za ka yi shine za ka koma a cikin WhatsApp, za ka koma a cikin WhatsApp naka ka buɗe shi. Bayan ka buɗe ka danna akan wannan dot guda uku, za ga wurin da aka rubuta linked devices, ma'ana wurin link devices. So sai ka taɓa wannan link devices ɗin, zai buɗe maka page kamar haka. So sai ka bashi dama ka taɓa wannan button ɗin, zai nuna maka zai amfani da data, ka danna a wannan wurin zai wuce ana ƙasa, za ga inda aka ce continue with mobile, sai ka danna shi zai kawo maka wannan wurin, sai ka saka wannan code ɗin da aka baka. So in case ka yi copy bai ya ƙi, so ka duba ka kalla a can, sai ka zo kana rubutawa a wannan wurin, misali kamar yadda kuka ga na yi a cikin wannan bidiyon. So sai ka dudduba kana dubawa kana rubutawa kai tsaye. So kana kammala rubutawa za ka ga ya fara loading kamar haka. So sai ka ɗan bashi lokaci ya kammala wannan loading ɗin, za ka ga ya nuno maka cewa ka ainihin saka suna wato na wannan device da za ka yi linkin. So za ka iya saka sunan da ka ga dama, misali za ka iya saka tax wanda shine sunan wannan website ɗin, ta yadda za ka iya gane shi, wanda za ka iya goge shi daga baya idan ka ga dama, ma'ana za ka iya deleting na wannan linkin ɗin gaba ɗaya ya zama kayan on link idan kana da buƙatar haka. Sai dai ka san sai in kayan linkin ɗin ne za ka riƙa samun kuɗi da shi. So kai tsaye yanda za ka yi kenan. Yanzu idan muka dawo za ku ga cewa gashi nan kai tsaye na kammala linkin, kuma yanzu a WhatsApp ɗina yana online akan wannan ainihin website ɗin. So don haka za su riƙa bani point wanda zan riƙa withdraw a matsayin kuɗi a duka awa, za su riƙa refreshing na ainihin balance na a cikin wannan website. So wannan shine tax ɗin da za ka yi. Akwai daily sign in da za ka yi, sa'annan za ka yi contacting na customer service nasu, za su baka ainihin point 100 na welcome bonus na new members. So zan ajiye muku ainihin number shi ta WhatsApp, ta inda za ka iya contacting ɗinsu kai claiming na wannan 100 ainihin points ɗin wanda za ka iya withdrawal kai tsaye. So minimum withdrawal shine point 1,500. Da zarar ka kai point 1,500 za ka iya withdrawal a cikin wannan website. So kai tsaye yanda take yin aiki kenan. Domin inviting kuma za ka zo ka danna akan promotion, wanda za ka ga ainihin kai tsaye zai kawo ka pejin da za ka yi copy na referral link naka, wanda wannan referral link za ka iya sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Duk waɗanda suka yi linkin na WhatsApp ɗin su kana riƙa samun point a ƙarƙashin su, wanda wannan kai tsaye zai baka daman ka samu kuɗi da wannan ainihin website. So ba dole bane kai sai ka yi linkin, idan za ka yi inviting na mutane su yi linkin za ka iya samun kuɗi da shi, wanda za ka iya withdrawal. Domin withdrawal kuma ka koma akan ainihin dashboard naka, za ka ga inda aka saka withdrawal, sai ka je ka saka amount ɗin za ka yi withdrawal, kai tsaye za su baka daman ka saka ainihin account details naka. So kana sakawa kai tsaye za ka iya yin withdrawal ba tare da ɓata lokaci ba.